Chicken, yes, I wanna what I know you wanna shake. Wanda za a gani a gabaki daya a cikin taron duniya ranar 24 a wannan wata da muke cikin sa zuwa wata na uku wannan shekara daga wukan shugaban Deep Life Bible Church mai suna Pastor Dr. W.F. Kumuyi za a yi taron a Jalingo Taraba State Nigeria kuzo ku karbi sheto a wuri Yesu almasihu Allah ya maku albarka amin Lokaci ya zo don samu yanci a tsara